ina jin dadin albarkar abinda mutarbe tana Ali yake Allah ya saka mishi amin wannan abinda shi mutarbe tana Ali yake aikatawa sakamako wallahi sai a lahira ba ma duniya ba domin ba abinda zamu yi mu ce akan mutarbe tana Ali fatan mu mu jama'an wayannan constituency guda hudun nan don Allah don annabi mu yi baki daya duk wani kususun dan bera wanda yace zai kauce mu kamo wutsiyar sa ko mu kamo kunnuwar sa mu bude ido sa mu sa mu sake haska kashi ba ya ga hanya gaskiya gaskiya da tarihi aikin ka da yau da ne wanda ya riga ya dafu jama'a sun yi da lamarin sa kuma yau idan kun duba gabar alhamdulillah ba za mu yi mace kuma ba dalili ne kuma akan dalila dalili ne wanda shi mutari a kowane lokaci ina tunani fa menene ya kamata yi wa talakokin sa me ya kamata yi wa mutane wallahi ina mai gaya muku wannan party APC na wannan constituency guda hudun nan wallahi in ba albarkacin jefara ba ba sai mu ce a sha mun manta da siyasa amma yau bawan Allah na ina tare da mu a kullu yau